Ya za a yi littafi na 4. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin ya za a yi littafi na 4. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kawu ɗan Juma ya janye magana duk domin dai a samu zaman lafiya a gidan. Bangaren Saluba kuwa da abun da ya yi mata yawa kawai dai sai ta tattara kayanta ta gudu gidansu tana kuka ta shaida wa babarta duk irin gallazawar da Tokar ke yi mata a cikin gida. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, kada ku manta ku yi mana subscribe a wannan tasha ta Sadiq Namiji 1. Sadiq Namiji 1. Domin samun wannan littafi sabuwar tasha ta ce. Yanzu za mu ɗaura kai tsaye. Zulai ta fusata sosai ganin yadda ‘yarta ta rame ta jogale ta zama abin tausayi. Yarinyar ta mai garin jiki amma duk ta bi ta lalace. Gaskiya ba za ta lamunta ba, dole ne ta yi wa tufkar hanci. Kin ga Zulai, ba za ki zo har cikin gidana cikin ɗaki na ki zage ni ba. Da kaina na buƙaci ɗan Juma ya auri Sailuba, sai dai kuma ma yanzu gaba ɗaya auren ya fice mini daga raina, domin ko babu riba. Aure shekara guda amma babu wani labari, duk sa'o'in auren su ma sun haihu, ita kuma shiru sai dai ma ta ci ta sha, ta shiga ban ɗaki kawai ta zubda, to ba zai yiwu ba. Ina buƙatar ganin jikoki a gabana. Zulai ta ce, to in ma banda abinki Tokar, har yaushe ma aka yi auren ma da zaki fara korafi, duka ma fa wata 12 yanzu, ina wanda ma suka shekara 10 ma ba su haihu ba. Ai wani jinkirin alheri ne. Yo ina wani alheri a jinkiri, gaskiya ɗan Juma ba ɗan wahala ba ne. Da zai dinga nemowa yana kawowa ‘yarki tana cinyewa amma ta kasa ɗaukar ƙwan haihuwa a mahaifarta, gaskiya kan da sake ni ba zan amince da wannan abubuwan naku ba. Zulai a fusace ta fusata ta ce, to yanzu wai ya kike so a yi ne? Kin san dai Allah shi ne yake ba da haihuwa ba wani mahaluki ba ko? Ta ce, to gaskiyar magana zan faɗa miki, Zulai ɗan Juma zai ƙara aure, domin dai Allah ya yassare masa zai iya riƙe mace ma har guda 4, saboda haka ma ba zai tauye masa, ni ba zan tauye masa haƙƙinsa ba, kuma ba za mu taru mu zauna muna zura idanuwa hakan tana faruwa ba. Zulai ranta ya ɓaci ta ce, Tokar yanzu abin da zaki mini kenan, ke da bakinki kike cewa ba zai yiwu ba? Kada ki manta fa Sailuba ‘yarki ce kamar ɗan Juma, shine zaki rufe idanuwa ki ci mutunci, wato ke baki san ma Allah ba ko? Ki ci mana mutunci yadda kika ga dama, haka zaki mana Tokar? Kada ma ki zage ni Zulai, domin dai kuwa ranki zai mugun ɓaci wallahi. Ko yanzu na yi ra'ayi zan umarci ɗan Juma ya rabu da Saluba, domin dai dama tilas na yi masa, baya son ta, saboda haka aure ɗan Juma zai ƙara domin dai ya samu mahaihuwa. Zulai idanuwanta ya ciko da ruwan hawaye, ta miƙe tsaye cikin fushi ta ce, baki cika ‘yar halak ba, sai kin sanya ɗan Juma ya saki Saluba sannan zan san cewa ba kya da mutunci. Wannan magana a kunnen ɗan Juma a lokacin da yake ƙoƙarin shigowa ɗaki, kawai sai ta fashe da kuka tare da cewa, Zulai ni kike zagi har ma kina kira na da mara mutunci? Kuka wuri jamjan take yi tana ta kuka. Take yi har da mamajina. Zulai bata sake wata magana ba, ta fita daga gidan cikin tsananin ɓacin rai. To a lokacin ta zaunar da ɗan Juma ta shirya masa ƙarya da gaskiya, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta kuma ce lallai ma ya rubuta takardar saki har guda 3 ya aikawa da Saluba, domin ko wannan ne kaɗai matakin da za ta ɗauka akan irin cin mutunci da Zulai ta zo har gidanta ta yi mata, shine kawai za ta huce. Kawu ɗan Juma ya dinga nusar da ita illar abin da ta sanya shi yayi. Allah da kanshi ya halasta saki, amma baya jin daɗi a duk lokacin da aka yi saki. Gaskiya baya jin zai iya sakin matarsa tunda yana son ta, iya zaman da yayi da ita ma bata taɓa nuna wani abubuwa marasa kyau a tare da ita ba. Don haka bata munana masa, wani dalili ne zai sanya ya sake ta shi? Ganin yana son ya bijire wa umarnin nata ne yasa hankalinta ya tashi, wato Zulai ta shiga ta fita tana neman ta sanya ɗanta a cikin yadda zai iya bijire ma umarninta ko? Kawai sai ta cin mutuncinsa ta inda ma take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ce muddin bai saki Saluba ba to sai ta tsine masa albarka. Ganin yadda ta fusata ya sanya ya yanke shawara a cikin zuciyarsa, ya riga da ya san wace ce Tokar tsab za ta iya yi masa baki ko kuma ta tsine masa, kamar ma yadda ma ta ƙudirta a zuciyarta. Kawai sai furta da bakinsa cewa, ni ɗan Juma na saki matata Saluba saki ɗaya. Hakan bai yi mata ba, ta ce saki 3 take bukata. Jikinsa jike yake da gumi, ya ce, Tokar ɗayan ma ai ya wadatar, don Allah ki haƙuri, idan ma tunda ma ba kya buƙatar zamana da Saluba, wallahi na haƙura da ita har abada.
kawai dai na sake ta sake ɗaya ne saboda yanayin rayuwa, bai kamata a ce har saki har guda uku na furta da fatan bakina a gare ta ba. Ta ja tsaki da cewa yo me za a yi da aure irin su ma babu riba, ai auren irin su ma asaran kuɗi ne, kuma kamar yadda ma ka faɗa babu kai babu ita har abada, idan ma na ji labarin ka je gidansu biyu ko sai na tsine maka albarka. Ya ce hakan ma ba za ta faru ba insha Allahu. Takalman sai suka ya fita daga gidan hankalinsa a tashin. Ita kuwa Tokar a dare ranar ta lullube mayafi ta nufi gidan su Zulai da takardar sake na Sailuba a hannunta. Cin mutunci ta zuba a gidan a iya son ranta kafin ta jefar da takardar sakin ta kama hanya ta fita tana ci gaba da surutai irin na rashin arziki. Zulai da Saluba kwanar kuka suka yi a ranar da takaici. Hakika Tokar ta ba su mamaki ganin irin halacci da suka yi mata a lokacin da ta buƙaci haɗa auren akwai maganar wani, amma suka ture. Mahaifin Saluba ya karɓi maganar hannu biyu, a cewarsa gida bai ƙoshi ba, ba za a kai shi dawa ba. Ashe ɓacin rai ne zai biyo bayan al'amarin ba a sani ba. To dama duk wanda ya gina rayuwa ta hanyar cin amana yana tunanin cewa Allah zai bar shi ne? Duk waɗanda kuke cuta ku jira ranar sakamako yana nan zuwa wallahi. To da yake Allah yana duba zuciya, cikin ikon Allah Sailuban na gama idda tsohon saurayinta ya dawo kuma ma da niyyar aurenta, tunda shi gaskiya yana son ta har yanzu. Ai kuwa ba a ja dogon lokaci ba aka gama. Amarya ta tare a sabon gidanta, ginin zamani gashi komai na budurwa. Angonta ya yi mata, lallai wani hanin ga Allah baiwa ne. Tokar hankali ya tashi ainun, ta buɗe wa ɗan Juma wuta lallai ya nemo matar da zai aura, idan ma ba haka ba to za ta nemo masa. Jin hakan ya saka babu shiri ya fara neman matan aure. Lokacin Hama matar kawu Sammani ta haihuwa, yarinya ta yi wayo sosai. Sunan Tokar ne da ita sai ake kiranta da Hamira. Kawu ɗan Juma ya nemo matar aure wacce yake ganin zai samu daidaito da zaman lafiya da ita, amma kafin tabbatuwar al'amarin ya shaida mata halin mahaifiyarsa, ita kuma ta ce babu komai, ai tsofaffi sai da rarrashi. Aka kammala komai cikin walwala da farin ciki domin ba a samu wani tasgaro daga ɓangaren Tokar ba. Amarya ta tare a ɗakinta. To tafiya na tafiya, amarya Atika har ta yi wata 6 babu wani labari, sai narkar uwar ƙiba take yi. Tokar ta fara habaice tana yabar da magana, wanda Atika ta fara fahimtar da ita take ce mata a'a waye mutu waye dawo, ga wannan ga wancan. Tun tana daurewa har ta gaji ta fara mayar da martani, domin gaskiya ba za ta iya jurewa ba. A nan Tokar ta fara ikirarin idan ma bata daina yi mata rashin kunya ba to za ta sa ɗan Juma ya sake ta ko kuma ma ya ƙara aure. Atika ta mayar mata da magana mai zafi, wanda ya sanya a ranar ta yi tana ta kuka da fyace hanci. Ita dai Hama matar kawu Sammani yar kallo ta zama, tana gode wa Allah da ya kwace ta a cikin wannan fitinar. Ana tsaka da wannan dambarwar, ɗan Lami wato Auta ya rikito aure, kuma Bayarbiya irin masu tallan magani a cikin kasuwa ɗin nan turƙa shi. An sha badakala kafin Tokar ta amince da lamarin, a cewarta ba za a gurɓata mata zuri'a da wata ƙabila ta daban ta kudu ba. Da ƙyar Malam Iliyasu abokin mijinta mai rasuwa ya rarrashe ta tare da kawo mata hadisai da ayoyin Alƙur'ani mai girma, wato yin hakan ba haramun bane matuƙar suna son junansu, a inda yake mata kwatance da cewar ai an ma yarje ka auri ahlul kitabi, sannan fa ta amince al'amarin ya yiwu. Amarya Hansatu ta tare a ɗakinta har a lokacin Tokar bata kyale Atika ba, kullum cikin bakar magana da gori iri-iri take yi mata. Ita ma Hansatu da ta zo daga baya ma sai da ma ta fahimci wani abu. Hama matar Sammani ita ce mowa a gidansu. A gidansu kam sun zama bayi 'ya'yan wahala, ba sa da hutu a gida, kullum cikin aiki da ɗawainiya, kuma ma ba a gani. Kawai sai ta yanke shawara a zuciyarta, mijinta yana dawowa daga wurin sana'arsa ta siyar da shayi, ta ce ita kan ma ba za ta iya zaman bauta ba, duk ta kwashe abin da yake faruwa a gidan ta faɗa masa. Bai yi jayayya da ita ba, domin dai ya san abin da ya fi haka ma zai iya faruwa. Ya rarrashe ta da cewa za a raba tukunya, ta dinga yin girkin ta, hakan shine ma maslaha, idan ma ya so idan ta gama abinci sai ta zuba wa Tokar ɗin a kwano ta kai mata. Wannan tsarin bai yi wa Tokar daɗi ba, kawai dai ta haƙura ne, jin surutai da ƙananan maganganu na yawo a gari na irin gallazawa da take wa surukanta. Wannan dalili yasa ta rage wasu abubuwa, ta ƙyale su suna cin gashin kansu, sai dai duk wacce ma ta kai mata abinci a cikinsu sai ta kushe ko ta kira almajiri ta bashi. Abincin Hama kawai take ci, babu tsaku babu kuma gunaguni, ba irin ƙananan maganganu.
Wani ikon Allah, auren Saluba wato tsohuwar matar Ɗanjuma ya yi albarka domin tana shiga ta samu ciki. Jin wannan labari sai ɗaga hankalin Tokar, ta sake zage damtse gurin ganin ta cusguna wa Atika, musamman ma da tabbatar da cewa Hansatu ta samu ciki. Don kusan a tare suka samu da Hama matar Sammani suke ta laulayi a lokaci guda. Hakan ya tashi hankalin Atika don Tokar ta hana ta shan ruwa a gida, aiki kamar ya kashe ta, ga kuma kyara da tsangwama iri-iri. Babu shiri ta tattara kayanta ta gudu gidansu, dama haka Tokar ɗin ma take da bukata. Ɗanjuma ya yi yunkurin zuwa ya yi bikon matarsa, ta ce ba da yawunta ba, idan ya je sai ta ɗaga masa nono, ma'ana ta tsine masa albarka, muddin ma bai rubuta takardar saki ya aika mata ba. Wannan karon har sai da ya zubar da hawaye saboda tsananin tashin hankali da damuwa. 'Yan uwansa su ne suka dinga rarrashinsa ya yi haƙuri, ya yi mata biyayya kamar yadda take bukata. Ɗanjuma yana zubar da hawaye na baƙin ciki ya rubuta takardar saki, ya je har gida ya kai mata, yana ta bata haƙuri. Atika ta ji ciwon abun sosai, sai ta bar wa Allah, musamman ma da ta tabbatar da cewa ba laifinsa bane. Mahaifiyarsa ce ta tursasa shi akan lallai sai yayi saki. Tabbas Allah zai maye mata gurbi da wanda ya fi shi. Ɗanjuma kuwa ya ƙudurce a ransa cewa sai ya huta tukunna zai sake wani aure, domin dai baya so jama'a su dinga yi masa kallon namiji mai auri saki. Cikin hukuncin Ubangiji, naƙuda ta kama Hama da Hansatu a rana ɗaya. Hama ta haihu da safe misalin 8:30, ita kuma Hansatu ta haihu dab da magariba. Tokar ta ji haushi sosai ganin Hansatu ta haifi 'ya mace, san bata nuna gandoki akan jaririyar ba. Tana can gurin Hama wacce ma ta haifi santalelen ɗanta namiji, wanda ya ɗauko siffar mijinta Malam Zangina. Ta ɗauki son duniya ta ɗora masa, kuma ko da wasa bata je ta ga abin da Ɗanlami ya haifa ba, saboda tana zaune labari ya iske ta cewar 'ya mace aka haifa, baƙa mummuna kamar uwarta. A lokacin ta fara zargi da wasiwasi, domin dama abin da take gudu kenan, a gurɓata mata zuri'a. Bayan an yi suna da sati 3, Ɗanlami rungume da 'yarsa Jamila ya nufi gurin mahaifiyarsa da ita dan ya gaji da abin da ake masa a gidan da shi da matarsa. Ya yi sallama ya shiga ya zauna rungume da yarinyar a jikinsa. Wani irin kallo take masa da shi da yarinyar tasa. Ta amsa gaisuwarsa kamar ma ba ta so ta amsa. Ya danne damuwarsa ya ce, na kawo miki Jamila ne ku gaisa, ga ta nan ta yi wayo. Da yake tana da son girma, ta yi gwaɓi kamar ma an yi kwana 40 da haihuwarta. Ga ta nan masha Allah tabarakallah. Ta ce, Ɗanlami, ni fa wannan yarinyar kamar ba jinina ba ce. Gabansa ne ya yanke faɗi jin abin da mahaifiyar tasa take faɗi. Muryarsa na rawa ya ce, Tokar wace irin magana ce wannan? Don Allah kada zafin ƙiyayya da kike wa uwarta ya sa ki sheganta jininki. Bakinta ta taɓe ta ce, ai abun ne da mamaki wallahi, duba jikinta ko ina dulum, babu haske sai na ƙwayar idanuwanta, kuma san ma bata ɗauko kamanninka ba ko ta yatsu. Can ta kwaso kamannin uwarta kafirai. Girgiza kansa yayi ya numfasa ya ce, Tokar, na sha faɗa miki cewa kasancewar Hansatu bayarabiya ba zai sanya ta ce cikin kafirai ba. Dukkaninsu musulmai ne masu riko da addinin Allah. Don na ganta a kasuwa akan sana'arta na aure ta, ba wai laifi ba ne. Shari'a ta halasta min auren karuwa, matuƙar ma ta tuba ga Allah ta yi istibra'i, zan iya aurenta, mu raya sunna, kuma mu haifi 'ya'ya masu albarka. To balle Hansatu da ta a gaban iyayenta na aure ta, kuma ma na samu budurci a tare da ita. Wannan dalili yasa bana kokonto akan wannan yarinya da ke hannuna, domin dai kuwa ni ne ubanta. Saboda haka don girman Allah da Annabi ki cire son zuciya, ki rungumi wannan yarinya a matsayin jininki, kada wani ya ji wannan magana daga bakinki. Jikinta ne ya yi sanyi da jin kalamansa, sai ma ta dinga satar kallon yarinyar da ke hannunsa, tana ayyana abubuwa da yawa a cikin ranta. Ita dai haka kawai jaririyar bata kwanta mata a rai ba. Zuciyarta ta fi gaskata mata cewa Hamida da Aliyu 'ya'yan Sammani su ne jininta. Tun ina yarinya na fahimci irin ƙiyayya da Tokar take yi mini, dalilin da ya sanya kenan tsakaninta da mamana babu jituwa, kusan kullum cikin rikici suke, domin dai yanzu ko kaɗan mamana ta daina rangwanta mata ko na ƙwayar zarra. Idan ta faɗa mata magana a gurin take mayar mata da martani. Tana ganin hakan shine daidai, don Bahaushe ya ce idan babba ya zubar da girmansa sai ƙarami ya hau ya taka, kai in ma ta gagara har rawa ya yi a wurin.
Ni ma ganin irin ƙiyayyar da take nuna mana ya sanya ko gurin bana zuwa, kullum ina ɓangaren mu, kuma idan ta aike ni wani gurin bana zuwa, guduwa nake. Sai ta kai ƙara ta gurin babana wai ina zaginta, kuma ma idan ta aike ni bana zuwa, rashin kunya nake mata. A ranar bana zuwa, guduwa nake. Sai ta kai ƙara na wurin babana wai ina zaginta, kuma idan ma ta aike ni bana zuwa, rashin kunya nake mata. A ranar na ci duka sosai, na yi ta kuka ina ba shi haƙuri ba zan sake ba. Mama na ma ta ji ciwon abun amma dai bata tanka masa ba, har ma ya ƙaraci faɗansa ya fita daga gida. Bahago ya dinga leƙowa yana tsokana ta, yana yi mini dariya. A hakan ya ƙara tunzura mini zuciya, dama kuma ba ma shiri ko da yaushe cikin faɗa, muddin za mu haɗu sai mun raba gari. A makaranta ma haka, malamai ma suke shan fama da mu, tare da mamaki irin ƙiyayyar da muke wa junanmu. Ganin har yanzu bai daina yi mini dariya ba, yasa na tashi a fusace, na bi bayansa da gudu. Sai ya yi hanyar fita waje yana faɗin, ki fito wallahi sai na ci ubanki. Jin yana zagar mini uba yasa na sake harzuka, na ɗauki dutse da gudu na bi shi. Ashe ya laɓe a bayan ƙyaure. Ina fita ya tale ni, na faɗi a ƙasa. Jikokin bakina ya fashe ya fara zubar da jini. Ya ci gaba da dariya tare da faɗin, mai ruɓaɓɓiyar baki ƙazama kawai. Kuka ne ya ƙwace mini, na yunƙura domin daina tashi, yasa ƙafarsa ya take mini yatsun hannu. Ihu na kurma ina zaginsa, ko a jikinsa ma ya yi tafiyarsa ma yana ta dariya. Zuciyata a kuntace take. Na tashi har yanzu bakina na ɗigar da jini. Ina kuka na samu babarsa na faɗa mata, ko kallo na ma bata yi ba, ta ci gaba da aikinta. Sai na nufi gurin Tokar, duk da na san ba wani mataki za ta ɗauka ba, tunda dai ba wannan nema na farko ba. Ta kalle ni tare da cewa, tsokanarsa ma kika yi ko? Dan na san halinki da rashin kunya, iyayenki ma baki bari ba, saboda haka ki wuce ki bani gurin. Na ce Allah ya isa, ban yafe ba. Da sauri ta ce, Jamila, ni kike wa Allah ya isa? To ni me ma na yi miki ma? Banza na yi mata ma. Na fito daga ɗakin, hawaye masu zafi na karairayen fitowa a saman fuskata. Wannan karon mama na kasa jurewa ta yi, domin dai wannan cin zalin ya yi yawa. Don haka ma a fusace ta nufi gurin baba Harma domin ta ja wa ɗanta kunne. A faɗa ne ya kaure a tsakankaninsu. Baba ma sai sakin maganganu take, har ma da faɗin, ‘yar taki da har yanzu ake kokonto a kanta shine ma har ma kike wani ma tayar da jijiyar wuya? To duk abin da yake faruwa muna da labari. Mama na a lokacin ta yanke jiki ta faɗi, ashe tana da iskoki wanda ma ba su taɓa nunawa ba sai a ranar. Haba Hama, hankali ya tashi. Da gudu ta nufi gurin Tokar domin dai ta shaida mata abin da yake faruwa. Ni da Anti Hamida muka dinga kuka ganin irin abin da mamana take a kwance, wanda ba mu taɓa ganin tana aikatawa ba. Tokar ta tsorata sosai domin dai idan akwai abin da take jin tsoro a duniya bai wuce aljani ba. Da saurin gaske ta yafa mayafi ta fito, jikinta sai karkarwa yake. Tare suka shigo gidan da babana da Malam Iliya, duk hankalinsu a tashe. Ni kuwa ina rungume da ita a jikina ina ta kuka, don lokacin ban yi tunanin yi mata addu'a ba. Da ƙyar Anti Hamida ta ja ni muka fita daga ɗakin. Tokar da Baba Hama suna tsaye sun yi tsuru-tsuru, musamman ma Tokar, ƙafafuwanta sai rawa suke. Bago ya shigo gida ya riski abin da ke faruwa. Dariya ya ƙyalƙyale da ita, kawai da ya ɗauki buhun da yake yawon gwangwaninsa ya fita daga gida yana wake-wake. Tabbacin abun bai dame shi ba. Hakan da ya yi sai ya ƙara mini tsanarsa a cikin zuciyata. Malam Iliya ya samu nasarar yin magana da iskar da ke kan mamana, inda suka yi gargaɗi da jan kunne akan abin da ke faruwa a gida. Yana da kyau tun wuri a yi wa tufkar hanci, domin sun gaji da ganin godiyarsu cikin damuwa da tashin hankali. Kasancewarsu musulmai ba zai hana ma su ɗauki mataki ba akan abin da aka yi mata, saboda tun da aka haife ta suke tare da ita, kuma ba su taɓa nuna kansu ba sai a wannan lokaci, don ganin abun ya yi yawa. Wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe. Kada wanda ya sake muzanta Hansatu da ‘yarta Jamila. Kada wanda ya sake muzanta Hansatu da ‘yarta Jamila. Malam Iliya ya ba su haƙuri, sannan kuma ya gargaɗe su akan su ji tsoron Allah, kada su cutar da kowa. Muddin akan wannan lamarin suka zo, to hakan ba zai sake faruwa ba. Sun yi alkawari babu wanda za su cuta, amma wannan ya zama na farko da kuma ƙarshen.
sai da ta kwana 3 a kwance tana jinya sannan ta dawo hayyacinta. Tokar har da zuwa duba ta. To, duka za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan labari na Tokar da jikokinta abu ne wanda yake da rikitarwa, sannan kuma akwai darasi a ciki. Ku dai ku ci gaba da bibiya ta domin ɗaukan duk darasin da ya kamata, musamman ma iyayenmu waɗanda suke a yanzu sun fara tara surkunaye, ko kuma in ce suna shirin shiga wannan mataki wanda Tokar take na yin surkuntaka, ko in ce surkunaye, ko ya ma Hausa take, ko ma ya dai Hausa take. Wannan iyayenmu waɗanda suke da 'ya'ya suna fara mulki ne tun daga kan 'ya'yansu. Wani abun ana kau da kai ne saboda yanayin rayuwa. In ka ji kana ta yi yau da gobe, to za ka manna abun a cikin zuciyarka ka ci gaba da yi, wanda har aka yi matakin surkunaye, wanda yau da gobe na tabbatar in kika yi duba da ina iyayenki, ba maganan surkunaye ko jikokinki ake ba, sai ki duba ya rayuwarki da iyayenki da kuma kakaninki. Ta yiwu ma baki samu kakanin naki ba, bai wuce ba, ya riga da ya wuce. To kawai addu'a ita ce mafita, sannan da shawarwari wanda kar mutum kana gani ya cutar da rayuwarsa, wanda kuma ba ma sai wanda ka haifa ba, ko wanda baka haifa ba kana iya ba shi shawari, ko da ko ba zai amfani da shi ba. In har wannan shawari da ka bashi mai kyau ne, wata rana ya dawo zai tuna cewa lokaci kaza wane ya bani shawari, to ko da ko bayan ranka zai ce Allah sarki wane, Allah ya ji kansa da rahama, shine yake bani shawari lokaci kaza, ke cewa wane kar kai kaza, ka nisanci kaza baya da kyau, ko kuma kar kai kaza. To duk lokacin da ka ba mutum shawari na gari, hakika zai ji daɗi, ko da ko a lokacin bai nuna ma ya karɓa ba. Lokacin da amfaninsa ya zo zai tuna cewa wane ya faɗa min abu mai kyau. To haka yake saɓanin wancan mara kyau ɗin ma. In ka sa mutum a hanya mara kyau, zai ce wane ne ya cuce ni, ya cuci rayuwata, ya ɗora ni a tafarki kaza, da shi muke yin abu kaza, muke yin kaza, yanzu gashi ni abun ya zamanto mini na gagara in bari, ko kuma na yi kaza. Duk dai abun da kai ka yi ma wa kanka ne, mai kyau ka gina ko mara kyau. Hakika ka sani, wallahi ki sani, dole fa sai ba ya faru fa, ba makawa wallahi. Saboda haka Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu. Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa da duk zai yi mana. Allah ya ƙaro lafiya da kuma zaman lafiya, sannan da abin da lafiya za ta ci. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.